kanang amarya. Kanang amaryani gaja hillan kauye a ciki charmagadi charmandudu charmanduduwa charmagadi akwai bala'i na ne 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 kula ke da namu Ni fara san Ali ya uwanka. Ni ba bayyana da wannan kuma. Rar suka makan mu ta ba a sa. Me gwamna? Wa, a mi gwani na? Ki sadaka da gwani. Ya na kare da wannan ma balle a mi kan mutunki. Ki gina Ah, kai da aka gani kai mallam bai yiwa wallahi. Jam'iyyar kudin wallahi a sani. Tamanya. Ah, to naga ku ga shugabanci wallahi bai yiwa a tai a tai a yadda kai gari. To ai da ka kafi mu tsayi. Eh? Kafi mu tsayi. Haka Allah ya yi ni ka banna haka. To muna da tsari. Me ba mu ko? Me ba abda? Sin ki mu na haɗa da. Kanan amarya ne. Kai. Kanan amarya. Akwai kura ba. Ana sa ne wannan na sokotan nan ba wai wahala ya sha ba yazo ya turo nan ko da na sha ana kallon amaryan nan ai daga jin labarin su daddare ban taba ganin su ba na san ba mutunci za su yi ba in ba haka ba alquran na fahimci zan iya cin kwalku ba na wallahi amma dai ko ma dai menene namu zai zo daya da su dole namu ya zo ɗaya da su tunda ni abincin zo nema nan ko suna ciki ko ba sa ciki ma dai oho ta Allah dai gani gare ka ni dai abincin zo nema nan man Allah da zan samu wai wai taho da lope a bakin sa ga shaki yana shakawa a hancin sa malam lafiya wa kake nema kaga shiga ta ta irin naku na yan birni ko to ai ba ma shigar ta kace ba te ba har da kai ma ba kai ba anan kuma me kake kokarin sha ne yaro dan iskanci kake bukata ko kuma ta kadaranci ka ba a sannu in na huta zan koya mashi ban gane ba sannan kuma kashin ka take ne ya da dango abin sa ai ni karatu na ba a gane shi haka kai wa ka koya min iskanci kenan ni ba na shashai Malam yaro annan amarya babu abin da ya fi iskanci da ni annan amarya kai har za ka tsaya zama mutumin kirki to ina tabbatar ma babu abin da za ka masu ba ta da tarbiya inda zanuwa gaba ta sharuwa
Baba menene kuka to kuna kuka kai ne baba to da uwanka ne wannan al'ada ce ko rashin hankali me yake faruwa kuka taho daga cikin gida kuna kuka mijin yaya ne ya bana ka san da ita da yaya da shi da yaya wai suka kora mu mutane shine muka ce kuma ne muka shiga ku ko wata ta tanke mu ba mu mutu kash yanzu daman towon ku binne iskan cin kuraguwaye har za a ce ku tafi kuma ku koma kauye to ni ma na shigo ba ku yoga dona saboda haka ku zo mu ji ruwan sa da me gadan ka ya soma inda baban su sanan kuma gadan ka ta gine wajen ta amarya ne ba su san kawanci ba kannan amarya ne ba su san mutunci ba kannan amarya ne ba su san halacci ba kannan amarya ne ba su san karamci ba na tuna fadan sokoto ya gaya mun cewa idan aka buga kofa karna ce waye saboda an baka ba aljanin gidan ne za su wannan ba isa ga marwa shirme ne ya kanci kawayen ci kuma sanci wawanci da kawayen san aka buko babani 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 ikon Allah yaro man kaza yaro man kaza babadi wai ina kace ne ka kwana baka kwana ji a gida ba wai shin ka taɓa kwana station kuwa a'a amma dai ina da jin labari ai ko baka more ba police station din ai ka kwana magarkama inda ake garkama matasa ɗan uwanka a nan ne zaka fahimci rayuwa to ta yaya zaka san rayuwa inda zanuwa gaba ta jarwa ta baya mana za ta tsoka yaro man kaza baba hadi yaro wai tunda ka zo naga kake shan wannan abu baka taɓa faɗi min menene ba kai tun ranar da na baka ka nuna min kai ustazi ne salihi ne saboda ai ikon Allah tunda na zo nake ta ganin sababbin abubuwa a gidan nan kullum kannan amarya ne kannan amarya Sida tufa ka daina damun kanka akan bawa. Ba kuwa ko wani abu. Ya ba san ka juna. Ya da kace in daina. Inda zanuwa gaba ta jama'a. Kuma inda gaba nan ne mai ne wanda ya fi ta ya za a yi harin kai shi. Ko ta kuwa duniya je kwana kuma ba san inda ya ba. Ta yi haƙuri ba haka nake nufi. Amma dai to kama ga shi nan ya dawo ko na yi sallama ma ko kuma ugo Allah sarki baba baba haka yanzu ku wallahi ne ta magana ka kada ya ce kun da mu na ba ku ganna ba to baba ai dole ba ai na ga bai kamata ku damu bane akan abun banza domin kuwa akwai abubuwan damuwa suna nan zuwa ɗaya bayan ɗaya baba me kai ka shaki ya shakawa a hancinsa ko kudi a gurin ka baba Hamatu ko ci mun shugo ko kuma ci ba mu yawa akwai kudi baba na wake bukata ba ni nake bukata ai ni ba na rike kudi saboda in ni rike ma ni ba sa albarka Exactly.
wanda suke bukata suna nan a waje sanan kuma kashan ka da ni ne wajen ta ya da zan ji mun ya guda ta a wajen aka ci shi duwa wajen da biya kashin ba ko si si ala nan kuma ina abinci na abincin ka na daki baba tuntuni na kai alhaji zakariya abinci da dole a mai yawa kuma mutum ne dan gona ba dare ina hosto dole a ci da yawa amariya kunbuwa yiko da ni ma na ci da ko mutum da gaba kunci annan amariya kun hada komai shi kuma ba zai aikata kuma da gidana kannan amariya ne hanani ba huta na gaza komai dukkan sani na imauta kannan amariya ku tsautsali ne ko na ce muku babban jarabta cikin gida a kambuto ka fito wala wai ana neman a mutu ana jira ka ranke dadi ba wurin ka suka zo ba dan mutanen nan ban ga dalilin da zai sa ka fita su dan ba su kalanka ba haka ba ku ji maganar kowa kullum ku kira ruwa ku za ku sha duka ne abin kamar ajini saboda ku akwai zama da ku suna na Isfeto Yusuf Gwalmi kai ne sirkin Adi ina mun ne ina fatan da lafiya ko ina fatan lafiya sai dai duk inda muka zo muna samun digital wannan bawan Allah ya kawo kara ina gun sirkin ka bashi kuma har magana ta zo station wannan dalilin yasa aka ce in biyo shi in zo in ji me yake faru bashi kwarai bashi kwarai me siya caca ya buga caca kwarai ka gane nan ni ba na caca amma ina zama duk wata cacan da ake a duniya a gaba na ake yinta ya zo ya karbi kudi ya buga caca ba kudi ba labari nayi nayi ya bani kudi na ya hana ni shine yanzu na dauki mataki kuma ya mana bayani kudi yake bin shi har naira 25,000 25,000 25,000 wannan dalilin ya samu ka zo nan shin akwai kudin ne koko babu mu kara sa chance station fada mu akwai kannan amariya ne baba na ka fito kuma to ciki ne na ga abin kaman da zafi na ga gara su to waje tunda gidan naku ba bishiyoyi bane to dama za mu yi magana ne to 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 Mama tambaya ke san maka. Wa me ka aikata ni? Aladu. Ni ce tambaya me na aikata? To caca nayi. Ko? Ba caca? Ai Aladu. Kamar yanda kika sani ba a canza uba. Haka ni ba zan canza halina ba. Au au. Mai fiye taki. Ba ta gaya miki cewa da kudin caca na aure ta ba duk da dai ke bakin girma a hannuna bane to da kudin caca nake ciyar da su har gobe da kudin caca kannan ki suka girma to baba me yasa cacan naka ba zai tsaya kanka ba sai ya shafe mu ta yaya za a iya tsaya kaina bacin ke ba amfanin ma da kika taba mun ai gara ma ɗan uwanki su na kan sa su a caca su ciwo mun kudi kuma in dawo da su amma ke ba wannan amfani kika taba mun ba in ba yanzu ba ga mai fiki ya zo baba gaskiya ban ji dadi ba hannu tuwa ya ga miki ni ina abu da a ji dadi in dai ni ina ji dadi shikenan ai ki ta fushinki waye ga ya miki ni ina abu da a ji dadi ani ba na yi kin ga a daku bazan doku ba azabu bazan zabu ba a korau bazan koru ba wallahi ni ba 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 na yi don gune ji dadi
ke kika diyo na dike na chacha kuma ai wajen chacha ya da dango abin sa a wajen agaci shi dubu 25 gashi ba ko sisi a jikin sa sannan kuma an hado shi da hukuma.